Permit me here to open the doors for other aspirants to come to the stage because I believe it will continue. Yeah, we'll justify it. Thank you very much. Particularly gentlemen of the press. By my nation is the Director of Steering Committee. Nation is the masterminder and the chief strategist. Of course, I don't have to introduce you. Once again, good morning, gentlemen and women of the press. It is a great honor and privilege having the strength, opportunity, and support by our team, by our campaign steering committee to address the good people of Ngwonsunisi constituency, Kaduna State, and Nigeria at large. I am once again from Ngwonsunisi extraction. This extraction consists of Konomashi, Badiko, Sabangeri, and of course, Ngwonsunisi itself. These districts have the following population: Konomashi over 27,000, Badiko over 22,000, Sabangeri over 76,000, Ngwonsunisi over 32,000, making a total of 158,749 people of Ngwonsunisi, which I so wish to represent according to their wills and capacities. I am calling on the press to help out to disseminate our action plan to the good people of this same constituency. We are determined to represent the number, as I mentioned earlier, that made up the inhabitants with a difference. Myself and my team are very much aware that what renders a leader to his people as simple as accessibility, empathy, show of love, and above all, efficiency while discharging your responsibilities. When I'm elected as a member, I will open the doors to the teeming electorate. I will not be incommunicado. I will introduce monthly sitting with party executives, stakeholders, community elders, and the electorate at town hall meeting level at different zones within the 4 wards that we have in that constituency. Furthermore, my duties and responsibilities as a member is to scrutinize government policy, existing laws, make new laws, and also oversight functions, perform optimally in oversight functions. All these I shall, okay, let me take it again. Protecting the rights is also part of my duties of inhabitants. While discharging all these, I shall reckon with the need to support the government by both being supportive on the floor of the House and of course by extension, working for the best interest of the people that elected me to simply and seriously represent their interests. These interests are not different from any well-meaning human that requires his or her needs to be met. Our emergency response units are in what we call comatose. We all know that from time immemorial, hospitals, ambulances can only function within the terrain of such cycles. We need a system that will spring out emergency of paramedics within the nooks and crannies of our cities. Today, no one seated here is confident that when fire erupts, we have an efficient fire service department that will respond rapidly within a blink of an eye. It's like a dream, and it happens in developed countries, and that's the kind of thing we want to see happening within our political space. No one is assured that if such incidents occur, there will be an insurance body to take care of losses at a certain depreciated level. We are also in the know that people are almost living at the mercy of their fate, for the simple fact that security is a great challenge to our existence. Availability of basic needs, such as water, sanitized environment, checkmated road usage systems, apprehension of migrants, qualitative education system, and general welfare of the citizenry. It is a known fact the Executive Governor Malam Nasir El-Rufai has earmarked 51.1 billion naira from its 216 billion in this 2018 budget to 3 cardinal sectors, namely education, health, and social development. With education taking the chunk of it,
to the tune of 1.1 billion naira. As a member, I shall channel my energy to see how the children of the poor and the less privileged are educated, supporting the same standards our dear governor aspires and acting upon. Healthcare insurance is of priority to my membership or stewardship. The people deserve comprehensive healthcare that takes care of 95% or even 100% financial burden. I will support and project springing up of recreational centers, meaning our public schools premises ought to be protected. We should be able to differentiate public schools and football pitches or playgrounds, as you may likely want to call it. Dividends of democracy also entails government meeting up with certain tasks and responsibilities. Here we are going to energize our fire department, how people render services to clients, customers, paramedical services in emergency response, in regards to health and security to be projected to the next level. In summary of my determined action, enshrined in what is referred to as manifestos is as follows. We are going to make a bold step to end issues associated with water supply shortage, providing adequate facilities for physically challenged persons, providing aid to the aged and low-income people, addressing the lack of qualitative welfare for teachers in both public and private schools, strict compliance of the rule of law, income generation, job creation to our teeming youth, enhancing security systems to enhance good policy, providing legal aid to low income, decentralizing of fire brigade service, enhanced healthcare system at community level, emergency response system in healthcare and security system within locality and beyond, traffic management system, i.e. stop signs, speed limit signs, traffic and street lights, zebra crossing, street cameras, etc. Addressing employee pension fund compliance and staff underpayment. Workout modalities that will encourage organizations to patronize the use of Nigerian Postal Service. Make a law that will bring about proliferation of CCTV cameras in both public and private premises. This will enhance police to perform optimally. Attitudinal change of service providers all over the state. Attitude is one cardinal thing that needs to be checkmated. So this is also embedded in my manifesto. People of Kaduna will watch debate live on the floor of the House of Assembly. Availability of emergency food banks within my constituency, which entails 4 wards. Enhance alternatives to end street begging. Enhancing the condition of our public schools. Conducting and attending town hall meetings monthly. We are ending the lack of accessibility of our representatives. I am an errand boy when I'm elected. Supporting motions and bills that have great benefits and importance to our people. In conclusion, I make bold to say our motives are what an egalitarian society yearns for. Standard of living is my watchword. Equitable distribution of resources remains my drive. Administrative argument, we can say, admonishes the whims and caprices of our politics, of equality rather. Errant representative is how I want to be described and remembered. To have a more vibrant and dedicated House of Assembly, activities of the House need to be delivered live. America is where it is today, simply because it is open and some. Let me say it again. America is where it is today, simply because it is open. And some will say America is more than open itself. I will be happy to elaborate my speech during Q&A session. Thank you all in anticipation of your support. I know whether
You didn't have any other line. Hi. Yeah, it's right. Now you are teachers that are not there. And now you say you cannot be. Are you? Sir, I would advise that you just take the first. My question is on. Da muka biyar Umar, ina ɗaya daga cikin masu neman kujeran majalisar jihar Kaduna a gunduma unguwar Sunusi constituency. Yanzu ga shi ka zo. Na zo ne in jaddada ma 'yan jarida su ne abokan tafiya. Me nake nufi da abokan tafiya? Wannan harka ne na jama'a, ba harka bane da za ka yi a cikin ɗaki. Dole idan kana da manufa ko kuduri ko kana da fatan alheri ga al'umma, dole ka fito ka gaya ma jama'a. Menene muke kunshe da shi? Tafiya ne na siyasa, kowa ya sani akwai dodorudo a cikinta. To idan ka ce kai ba za ka fito ka yi ba, to ba mamaki wanda bai kamata ya je wakilci al'umma ba su za su je suna wakiltar al'umma. Shi yasa na ce bari in fito in ba da kaina, jama'a sun yarda sun amince sun ce ma Adamu ya fito. Shi yasa Adamu ya fito, kuma Adamu ba ya fito bane kawai dan yana jin daɗin fitowa, yana tare da kudurori bila adidan. Adamu yana da buri a siyasa, burin shi shine ya ga yayi abin da wani ya kasa yi a siyasance. Mutane sun kasa, akwai kasassu a wannan harkan, shi yasa ake ganin cewa burin na da yawa. Shi yasa ake ganin cewa kada mu yi alkawari sai mun je mun gani, mun ce mu a'a za mu yi alkawari ne in ya so in muka hau kujeran za ka zo ka gan mu, za mu zo mu ganka, ka tambaye mu to ka ce za ka yi kaza, ka ce za ka yi kaza, ne aka yanzu ina za a daura. A cikin abubuwan da muka ce za mu yi, na ɗaya na ce duk wata zan zauna da mutanen gari, al'umma, 'yan siyasa da kuma wanda suka zaɓe mu. Akwai lokacin zama, lokacin da za a zo a tattauna awa ɗaya, awa biyu, awa uku. Wannan wajibi ne za mu yi shi kowane wata. Ba sai ka zo ka neme ni ba sai ka sha wahalar nema na ba, babu katanga tsakanina da kai. Na biyu, muna shiga majalisa da yardan Allah. Wannan katangan da take a majalisa za mu buɗe ƙofofinta. Ku 'yan jarida za ku shigo saboda al'umma mu su san menene muke yi, wani waina muke toyawa. Ba don haka ba, haka zai ba gwamna dama jama'a su san cewa ga abin da ake yi a gwamnatance, ga abin da ake yi a matsayin doka. Dalili shine a yanzu idan ka duba a shekara 3 da suka gabata akwai dokoki da aka aiwanar kusan in ce 63. A cikin 63 nan guda 59 shine dokan da gwamnati ta nema a gabatar mata. Amma abin takaici zaka ga ina ganin 3 ne zuwa 4 'yan jarida suke cewa 'yan majalisu sun fito sun aiwanar da shi. To shi zaka ga matsalolin namu yana da yawa, ba mu da wani aiki face mu ga cewa ya za mu cimma gaci, ya za mu fito da doka, ya za mu fito da sabon tsarurruka. Mun ce kuma a cikin abubuwan da za mu yi, mu burinmu ne mu ga cewa za mu iya kashe mu kanmu wuta in ta tashi kamar wutan gobara. Kowa ya sani cewa a Kaduna aka haife mu, idan wuta ya tashi a gidan mutum ko shagon mutum sai dai kawai haƙuri ko mutane zo da ruwa da bokitai da sauransu. To a ƙasashen da suka ci gaba duk an wuce wannan. Idan ba za mu iya kawo canji a matakin majalisa ba da za a yi decentralizing fire brigade service kowane unit ko kuma kowane ward ko kuma makana mahaukaci kowane layi, to ya kamata mu zauna imu mu ga yane ne za mu iya kashe mu kanmu gobara, wani tsari za mu fito da shi da za mu iya kashe mu kanmu gobara idan ta taso. Bayan haka kuma bayan wannan gobaran akwai maganar insurance, zaka ga kusan ba mu ma san ana yin ta ba. Mutum za ga yayi asaran dukiya, za ka ga insurance bai ma san hanyar da zai je sami insurance dan ma bai yi ba. So muna so mu fito da tsari da zamu wayar mu da mutane kai, idan kana da gida ko kana da shago da sauransu ya kamata kana da inshora. Idan abu ya taso ka samu tallafi mai tsoka, ba ka dinga jiran tsammani ba. Kuma muka ce maganan kirkiro da ayyukan yi abu ne mai sauki. Za mu zauna ne a matakin unguwa, a'a za mu gina gidan burodi ne, a'a wurin yin fiyo wata za mu yi abubuwa dai da dama. Babu wanda yake da monopoly of knowledge. Dole mun ce za mu dinga zama duk wata, mu dinga zama da manya-manyan mutane da masu ruwa da tsaki, mu sanya ne za mu samu fita. Asibiti yanzu idan mutum kana da mara lafiya za ka je asibiti hankalinka a tashe. To muna son mu kawo tsarin da in asibiti ma za ka da murmushinka za ka je asibiti. Muna son mu kawo tsarin da yaranmu idan da hali mu a matsayinmu na masu aiwatar da doka, mu yi dokan da za mu taimaki gwamna maganan harkan ilimin nan na yaran talakawa
su samu ingantaccen ilimi, to ba wani abu ne idan mun yi doka a ce imo su kwamishinoni ne, su daraktoci ne, 'yan majalisu ne, mu yi dokan da duk za mu kai yaran mu makaranta.